ai ko ba ni da biyar sai na ci bashi yau a gurin mai kantin nan. Assalamu alaikum mai kanti ya ne? Alaikum salam ne. Abin da aka saba dai yau za a yi da Allah garin kwakin nan nake so a dan bani na 2H da Allah. Zai fa baka bada ba fa. Na san ban bada ba amma ana tare dan gidana baka da damuwa. To shikenan. Godiya nake dan gidana. Ka fa kawo mun fa. Kar ka da mai shago in Allah ya yarda zuwa gobe zan kama kuɗin garin nan in Allah ya yarda. In dai ne kuma wallahi zaka gane ba ne zama ni ba in kura na yawo zamo na yawo wata na zama ka tsaya ga Hello Zibi gina ke Zibi gina yau Lagos din nan fa ina gaya miki shiru kai baba kaga wani gai. Assalamu alaikum mai gida dan Allah dan Annabi ka dan yan mun wannan biredin da leman nan tun da safe a Lagos din nan wallahi ban samu na ci komai ba wallahi mai gida. Kai zan baka biredin nan da wannan leman za ka yan mun idan Allah a Lagos din wallahi jiya na shigo garin ban san yadda zan amma wallahi ka ma rina man da ai wallahi kai hakuri dan Allah mai gida ka taimaka mun wallahi ba zan iya baka kai hakuri mai gida dan Allah ba in da ita ka iba mana dan Allah kai hakuri ne ya fi an shefa in shigo Lagos din ka ce mun wani kai in ce ka yan mun abin da ka rena hankali an ga ma yau na shigo Lagos din ne ina jin yunwa ka ce mun biredi lalle gayan nan ya ma rena man da kaje ina jin yunwa ba ta wajen kasuwan nan ta alabar ago yake ba za mu haɗu na rantse da Allah sai na sa an sare ta in duniya za ta daɗe na rantse da Allah ba da kuwa Allah dan ba ni da ni dan ba ni katon ɗaya ma da Allah kai mai gida na hullar da wallet ta wallahi inna lillahi kai wallahi na hullar da kuɗi na ne inna lillahi Normal jikadan ba koi. zaka bayar mai gida na gode Allah ya saka da alheri Zan baka. Allah ya saka da alheri Nawa ne kudin? Nawa ne? okay zaka biya Normal ne zan biya kudin. Awa ai ba na abu bane ba. okay 20,000 25,000. Ai ba na abu ne bari mu bayar. Ah. Ciye-ciye nan da can. Akwai hasari mu daina ciye-ciye nan da can. Senior man barkan ku dai. An yi lafiya senior man. Wallahi to na gan ku dama matasa ne ni ma matashi to na zo wucewa ne to ka san harkar karuwa sai na ce bari in zo in kawo muku harkar karuwa ce ta samu naira 5,000 kacal zaka samu riban naira miliyan 1 a kusa a cikin minti 30 kacal. abokina ka ji me yace Na ji me naira 5,000 kacal Janu ce senior man wallahi tallahi. ifan Allah bari maka wani abu dai ga wannan ka sha ruwa senior man godiya nake yi wallahi Allah ya saka da alheri senior man na gode senior man Allah ya saka da alheri wallahi dama tun da safe na zo Lagos alquran ban ci komai ba ai ban san masu mutunci bane na gode Allah ya saka da alheri wai Allah ya rufa mun asiri lakaka